gaba ɗaya Afirka su dinga a koyar da shi a kowace ƙasa, yadda za an zo tarika za a dinga yare da yare guda ɗaya. Sai aka kafa kwamiti a wannan colloquium kwamiti, sai aka sa kwamiti ya bincika ya ga wani yare ne wanda yake zai fi saukin koya kuma wanda ya fi kowanne yawa a Afirka. Da farko an zaɓi yare guda 13 aka dinga tace su har suka zama yare guda 2. Yare guda 2 da suka zama su ne a gaba shine Swahili da Hausa. Sai aka sake duba cikin guda 2 nan, sai aka cewar Swahili, ƙasashen da ake amfani da Swahili sun fi yawa, amma adadin mutanen da suke yare kuma a duk Afirka, Hausa ce yaren da ya fi kowane yare yawan masu yin sa a Afirka gaba ɗaya. Sai aka ce to a ɗauki Hausa. Aka ce na biyu dalilin ɗaukar Hausa, sai aka ce ita Hausa tana da sauƙin koyarwa saboda tana da wato tenses ne guda 3 kawai, wato present, past and continuous. Misali, na zo, zan zo, ya zo, shi kenan kai guda 3 ne kawai, ba kamar yadda rago ya rika suke da wato wannan kashe yawa ba. To na bin su, amma a lokacin daga Najeriya kuma 'yan Najeriya ne suka taru suka kashe wannan abin a wajen da aka so a yi shi. Najeriya ne ko wanda suke ba sa jin Hausa suka ce ba su yadda ba, aka lalata abu. To yau dai gashi Hausa har yanzu tana zama wani abu a duniya. Abin da muke fata shi ne wannan abu da sarkin Hausa kuke yi da Hausa zango ya ba mu sha kwarai da gaske. Mu Najeriya ba ma wannan celebrating wannan rana kamar yadda muka gani, amma daga wannan karan yadda gaito ne ma zan kokarin ga tabbatar da shi a Najeriya. Sannan biyu su kasancewar Hausawan Ghana wato mutane ne wanda suke daga ainihin Hausa, ba wai mutanen Najeriya ne suka dawo nan suka zauna ba suka yi Hausa. A'a, Hausawan Ghana Hausa ne da su ma kamar da Najeriya da wani guri suka zo daga Ethiopia, daga bangaren da wani sai ake ce masa Habsa. To haka suna na Ghana suke da Agadas da ragowar yankuna na Afirka. Sannan a bisa ƙididdiga, amma Hausawa masu yaren Hausa a duniya, Ghana, Hausawan Ghana su ne na biyu a arziki da ilimi. A wajen arziki da ilimi Hausawan Ghana su ne na biyu, a kuma siyasa su ne na 3. So da haka wannan abin ya bani sha'awa kuma ya tabbatar da abin da yasa aka tabbatar da cewa ku ne na biyu a maganar ilimi da siyasa kasuwanci. So da haka abin da ya rage mana shine mu ga yadda zamu yi modernizing wannan abu na yaran nan namu. Na farkon su shine ya kamata masu ilimin mu su taru su zauna su fidda alƙalma da za mu dinga rubutu na Hausa, ba mu dinga ɗaukar jamin bature ko ba a jamin Hausa muna da ita ba. Da itin namu alfabet da za mu dinga amfani da su na Hausa duk duniya a san shi. Tun da yau gashi duk manya-manyan jami'o'i na duniya ana yin Hausa, ana karantar da ita. Da haka ina fatan Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya na Afirka. Allah ya kaɗe mana wannan fitinu da suke nema su shigo mana Afirka na West Africa na yaƙe-yaƙe da ba mu fata. Ko muna roƙon Ubangiji Allah ya shugabannin mu jagoranci. Allah ya sa ku yi zaben nan na gane lafiya, gama lafiya. Allah kuma yi wa shugabannin ku jagoranci. A sarkin Hausa muna godiya wannan ɗawainiya da kake a nan da wanda kake shigowa da abin da ya shafi Afirka gaba ɗaya muka kira ka mu tattauna abin da ya shafi Hausawa da yankunan mu da sauransu. Muna fatan ka ci gaba da wannan kokari, kuma ina roƙon liman ya sake masa addu'a. Allah ya albarkaci rayuwarsa, ya albarkaci masu taimaka masa al'amari. A ƙarshe ina fatan Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah kuma ya zaunar da kasashen mu lafiya, ya kawo mana ci gaba na arziki da kwanciyar hankali. Na gode kwarai, Allah ya saka da alheri. A tabbiyar jama'a. HAFIZ TV, unique every day.